Yesu ya dawo ayya zai kai mu gida wahalan mu da faman mu zai kare idan Yesu ya dawo ayya zai kai mu gida wahalan mu da faman mu zai kare ba na duniya ba, Baba ya ce mana zage mu domin sunansa. Yesu ya ce mana mu ba na duniya ba, Baba ya ce mana zage mu domin sunansa. Amma ranar karshe wala na zai kare, damuwa na zai kare, kome da kome ya kare. Amma ranar karshe wala na zai kare, damuwa mu zai kare, kome da kome ya kare. uwana ka neme isa mu bar kaya na duniya don duniya mai karewa ka bar kaya na duniya dan uwana ka neme isa mu bar kaya na duniya don duniya mai karewa vanity upon vanity ai duka banza ne tirara ne na zo tirara zan koma gida vanity upon vanity ai duka banza ne tirara ne na zo tirara zan koma gida Come on.
abin vanity ai duka banza ne. Zirara ne na zo zirara zan koma gida. Vanity abin vanity ai duka banza ne. Zirara ne na zo zirara zan koma gida. Ba za mu mutu ba birni mu da aure ba, ba za mu mutu ba birni mu da yaya ba, ba za mu mutu ba birni mu da aure ba, ba za mu mutu ba birni mu da aure ba. Vanity upon vanity ai duka banza ne. Sirara ne na zo sirara zan koma gida. Vanity upon vanity ai duka banza ne. Sirara ne na zo sirara zan koma gida. Wannan shine kiɗa da ake kira ta vanity. Vanity upon vanity kenan. Komai na